hanyar samun aljanna ɗaya ce tak in dai za a faɗi sunanka kuma ta wuce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne zai nuna kai ce dan aljanna ka sha. Amma babu wani mutum a duniya da ya isa ya bada aljanna in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa al-asharatul mubashsharuna bil jannati. Annabi shi yake cewa na dan aljanna ne to ya sha. Amma wani mutum da shi ma bai da tabbas dan aljannan ne, shi ma fa a cikin rububi yake. Kai ma kuma ya ƙara jefa ka a rububi. Yana cikin rudani ya jefa ka a rudani. Kana makalla ba a wasa da lahira. In a duniya mutum ya maka cuwa-cuwa sai ka gane shi gobe ka gyara, amma a harkar lahira ka riƙe Allah ka bi manzon Allah. Wannan dai kalmar guda biyun nan kan mu shallake su, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka tsaya nan. Wani malam ya gaya mana